alaihi wa sallam. To ya zama abin da ake zuwa a zauna a karantar da al'umma kenan, babu shakka wannan alkhairi ne wanda babu alkhairi wanda ya fi shi, kuma a rika karantuwa daga hadisin sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maganan sayyidina rasulullah. Domin wannan ba karamin abu bane, a rika karanta maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana so ka ji ka gane menene, to ka sa a ranka lokacin da ake karanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, kaman daga harshen sayyidina rasulullah sallallahu alaihi wasallam kake ji a lokacin. Za ka ji daɗin abin na daban, kar ka ɗauka daga bakin shi ne faɗin, ka ɗauka kana ji daga wajen sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ne. Sannan wannan ƙasa dama ba abin mamaki ba ne, wannan ƙasan ɗarikan tijaniyar ma daga nan ta taso a cikin ƙasanmu, kamar yadda kowa ya sani. Da an yi nan kilomita kaɗan za a yi sa 'yan leman tijjani. An ce 'yan leman tijjani garin ‘ya'yan Sheikh Umarul Futi, wanda babu kokonto malamai sun ta maganganu, amma dai gaskiyan magana ƙauli tabbatacce Sheikh Umarul Futi shi ya kawo ɗarikan Tijjaniya wannan nahiyar. Ba shakka akwai waɗanda suka karɓi ɗarikan Tijjaniya a kanin Borno ta wasitan Sheikh Muhammadul Habib ɗan Shehu radiyallahu anhu, ɗan Shehu Tijjani nake nufi radiyallahu anhu, kai tsaye ta nahiyan watan Aljazair, ta mantikan kanin Borno can da suke da hudud da shi ta Libya, ta Sudan. Akwai manyan magabata kamar a can Wadai cikin ƙasan Chadi yanzu take, amma a da duk tana cikin karkashin kanin Borno. Amma nan nahiyan Kano, Sokoto, duk wanda yake da wata ijaza ta Tijaniya mafi daɗewa to ta hanyar Sheikh Umarul Futi take bi, ko man sani ko ba a sani ba. Za a faɗi wasu maganganu, amma dai duka maganganun ba abin komawa zuwa gare su bane. Sannan kuma shehunanmu ma in ka zo karni na 20 na miladiya, duk wani shehinmu a ƙasar nan to wasitansa mafi girma da ake ji da shi ba kama a ce mutum ya karba a wajen alfahashim, ko malaminsa ya karba a wajen alfahashim. Alfahashim ɗan uwan Sheikh Umarul Futi ne, wanda ya tare a garin Madina manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ilmantar da al'umma, ya yada ɗariƙan Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya yada ilimin sunna, sai da ya zama a wannan mantikan gaba ɗaya babu malami masanin hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama irin shi, wata ilaihi tantahir ri'asatu fi ulumi sunna. Ɗaya daga cikin manyan almajiransa Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad, wanda Maulana Sheikh Atiku radiyallahu anhu ya karba a hannunsa, Maulana Sheikh Gibrima radiyallahu anhu ya karba a hannunsa, da yawa daga mazaje sun karba a hannunsa. To waɗannan da duka su ne ula'ika aba'i, ko fa ji'ni bi mithlihim. Saboda haka idan kaga irin wannan alkhairan a wannan mantikan ba abin mamaki bane, domin gidansu ne, wajen da ake zaton samu ne, wajen kayan abin kenan. Sannan shi Sheikh Abdulrahman ibn Ahmad bayan abin da ya kwankwada kuma a wajen Shehu Alfa Hashim, bayan bayyanan Shehu radiyallahu anhu yana cikin as-sabbaqun, cikin bai'a ga Shehu radiyallahu anhu. So haka ya zama wato abin watan hangen magabata wanda ya tara mafi daukakan asanid a wannan zamanin. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara musu yarda gaba daya. In za a tsaya a yi waɗannan da aka ambata ɗin nan, kowane ɗayansu in za mu yi maulidinsu, to zai lokacin namu zai ƙare. Amma muna tuna mana ne domin mu san cewan hablun mu mausul ne, mu san cewan igiyar mu ɗaurarriya ce, haɗaɗɗiya ce da jiyan mu da shekaran jiyan mu, haka kuma da shekaran jiya, haka za ilal muftari, haka za a yi tafi har zuwa ga sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna ƙara ta'aziyya ga Maulana Sheikh Uthman, Allah ya ƙara masa yarda. Muna ta'aziyya ga mai martaba sarkin Hadeja, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana. Muna ta'aziyya gare mu gaba ɗaya akan wannan babban rashi da aka yi na mahaifiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mata rahma, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ta cikin ziyafan sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shawara ga masu shirya wannan maulidi mai albarka, wanda muke fatan mu ma mu zama cikin masu shirya wannan maulidi. Yanda aka ɗauko karatun yayi yawa ne, hadisi 30 da yawa kwarai, da kowanne daga cikin malaman nan an ce yi mana ta'aliki akan hadisi ɗaya, da karatun da za su bubbugo mana, na san kowa ya lura da wannan, da karatun da zai fito daga bakinsu da ya ishe mu shekara muna bita. Haka ni abin da nake ba da shawara a baɗi in an zo daga yau wannan taron, to a ci gaba da karatun littafin,
kar a ce sai baɗi, a ci gaba duk sati ko kullum a ta karantawa. In an zo ranar maulidi sai a ɗauki hadisi ɗaya ko biyu ko uku tabarrukan, kila lokacin ma za a yi hatma ne, sai a yi hatma, kila kafin baɗi an kai hatman littafin shi kenan sai a yi hatma a karanta hadisi ɗaya ko biyu ko uku na ƙarshe tabarrukan a yi hatma. Amma ba zai yi a wajen zama irin wannan, su da yake masu himma ne kwarai, malamai ne su masu shirya taron, sun ɗauka dukan mu irin su ne a ta zuba mana larabci muna. Allah ya kara masu lafiya. Ni nawa zai zama taliki a cikin hadisan da shugabanninmu masu albarka malamanmu suka karantar da mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Hadisi na farko hadisin Ibn Abbasin radiyallahu anhuma, wato ina son taliki akan faɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya bunayya itini bi wudu'in, ko da ka rubuta itini bi wudu'in amma ina jin itini. Mu kula, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan Qurayshawa ne suka yi taron dangi a kansa sallallahu alaihi wa sallam. Amma me yayi sallallahu alaihi wa sallam, da aka zo aka faɗa mashi ga abin da ake ciki, sai ya ce a ji a kawo masa ruwan alola sallallahu alaihi wa sallam. Wato idza hazabahu amrun dinnan faza'a ila salati sallallahu alaihi wa sallama. Wato shi yaƙininsa cikin Allah subhanahu wa ta'ala, yaƙininsa cikin kiyayewan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa idan ya yi alola zai iya fuskantar kowane ne sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yaƙinin muna buƙatar mu koye shi, mu ɗauke shi daga cikin karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da yake abin yana da yawa. A hadisi na gaba, a hadisi na 52 na ita wancan mare rabon da ta zo domin, wanda maulana ya ce sunanta al'aura, da ta zo domin ta'addanci. Mu kula fikar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah subhanahu wataala. Sai da Abubakar ya ce ga wancan nan tana zuwa ga zaka, manzan Allah ya ce inna halan tarani, ba za ta taba gani na ba. Yaqini yarda da cewa yana cikin kariyan Allah subhanahu wataala. Wannan kuma ana koya mana ne mu koya. Shine irin abin da ya a cikin kogon dutse, ko suna tsaye a bakin kogon dutse suna lallekawa, yana launa zara ahaduhum tahta qadamaihi lar absarana ko la ra'ana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ma zannuka bisnaini Allahu thalithuhuma, ya za a yi su iya ganin namu alhali Allah na tare da mu. Wiqayatullahi agnat an mudha'afatin min ad-duru'i wa an alin min al-utumi, ko to wannan yaƙinin tare da Allah shi ake nema daga kowannen mu uwa, balle masanan Allah subhanahu wataala a cikin mu. Sanin Allah ba yana nufin cewa kawai shikenan ka koyi surutai da shafahat da shagala da wasa, a'a, yana koya maka ƙarfin yaƙini da Allah subhanahu wataala. Shi yasa ake bada kissan Abubakar Ash-Shabli, ko da yake ya inganta ko bai inganta ba Allahu a'lam, amma dai ma'anan kissan ya inganta, ko da aka ce ya zo ya sami malaminsa Junaid al-Baghdadi a bakin teku yana jiran jirgin ruwa. Ya ce, ya imam, amma laka yaqinun, ba ka da yaƙini ne da kake jiran jirgin ruwa? In mutum yana da yaƙini kawai ba sai ya tattaka ruwan ya wuce ba? To wannan yaƙinin ake nema 'yan uwa a cikinmu. Wato duk wanda kaga yayi nasara a rayuwa, kowane ne, in kaga yayi nasara a rayuwa, to akwai wasu abubuwa da suka haɗu suka sa wannan nasarar, daga ciki wannan yaƙinin. Wato yaƙini ba dole wani bai da rabo sai ya zama yaƙinin ba cikin Allah ba, ko sai Allah ya masa hijabi da wani abu, qalu tazurul baba law ra'ani haqqan lahar wala ila bustani hajabtuhu bi nafsi an nafsi law qultuhu arafa ma'ana qudsihi. Allah sai ya masa hijabi da wani abu, sai ya sa yaƙininsa cikin wannan abin. Shine Sheikh radiyallahu anhu yake cewa da ɗayan ku zai gaskata, wato yaƙinin shi zai zama yana da ƙarfin yaƙini a cikin dutse, sai dutsen ya mashi amfani, ko ma'anan ƙarfin yaƙini kenan. In mutum ya zama, ko yasa ko magani, ko bature da yake magani, duk wannan magungunan da kake gani, idan mutane biyu za su shiga su sha magani, amma ɗaya yana da yaƙinin zai sami lafiya a cikin wannan maganin, zai sami waraka, ɗaya kuma ba ya da yaƙini, yana jin cewa kai maganin nan ko a warke ko kar a warke, mai yaƙinin shi zai warke, ko ba haka bane? Zan ta bada misalai yadda za a gane sosai. Direbobi idan suka shigo hanya, in ya hango mota, amma ban ce direba ka rika hango mota kana kutsawa ba,
in yana da yaƙinin zai shiga ya fita sai ga ya shiga ya fitar. Amma in ka ga kila an sami matsala to a zuciyar shi akwai karaya, sai a ce zuciyarsa ta karaya ko? To abin da muke nema yan uwa, duk wanda ka ga yayi nasara a rayuwa to irin wannan yaƙinin yake da shi. Abubuwan da yawa, amma na farko shine wannan yaƙinin cewa in na yin zan nasara din, in na yin zai yuyu din. Ka duba duk mutasabiqun watan masu gasa, in kaga wanda ya nasara a cikin gasan ba komai ya taimake shi ya nasara ba, kaman a farko wannan turawa suna ce ma abin fail, watan imanin shi da cewa wannan abin zan iya, sai ya iya din. Wata rana wani mawallafi yana cewa wani mara lafiya ya zo za a shiga da shi aiki, gashi mara lafiya kuma tun wajen shekara 100 ne da ya wuce, lokacin aiki a amaliyar jarahiyya tana da wahala kwarai, ba ci gaba na zamani, kuma ga ciwon ya riga ya ci karfin shi. Sai aka zo za a yi masa irin allurar nan, abokansa likitan yake ce ma abokin nasa wanda ya kawo sto, wannan da ya je kai mashi kallon karshe, in kuma da wasu sakonni da zai baka ya baka, saboda wannan ciwon fa ba wani sa rai, kawai in an shiga aikin nan mutuwa zai. Shi kuma ya zo wajen shi mar abokin ya zo wajen mara lafiyan, za a shiga da shi ɗakin tiyata ne, ta wane kaza to inda dai wani sako muhimmi ya ce menene, ya ce ka zo jibi bayan an gama min aiki sai in baka sakonnin, ai zan fito lafiya jibi mu haɗu. Kuma haka aka yi, jibin suka haɗu, da suka zo likitan ya kalle shi ya ce wai wannan ya aka, ya ce wallahi ba abin da ya sa ya iya fitowa lafiya daga wannan aikin sai ya ƙinin shi na cewa zai fito lafiya din. Suraka yan uwa mu karfafa yaƙinin mu cikin Allah subhanahu wataala. Idan har ma mutum zai yaƙini cikin wani abu ma cikin wasu tarkace ya sami irin wannan nasaran, to ina ga mai yaƙini cikin Allah. Da haka duk abin da zaka nufa kar ka nufe shi da san cewa zan samu ba zan samu ba, kila in nasara ba zan nasara ba, a'a. Wa idan azamta fa tawakkal. Kawai ka sa ma ranka cewa Allah zai mu, Allah mai yi ne, Allah zai mu. Insha Allah in ka ɗauki wannan darasin za ka ga yayu. Don duk abin da ka ji cewa kana jin cewa ba zai yi ba, ka ɗauka kai ne mai yi. Amma da ka gane mai yin na gaskiya sai ka gane cewa to ba abin da ba zai yi ba. Ko? Shine la haula wala quwwata illa billah. Ba abin da ka ji ana cewa ba zan iya ba, to ka kalli kanka, ka ji kai ne za ka yi. Amma da ka san Allah ne zai yi, kawai ai shikenan za a yi. Kar a ji tsoro yan uwa, a fuskanci komai mai yiwuwa ne, komai girmansa, domin gwargwadon himmanka da gwargwadon yaƙininka cikin Allah subhanahu wataala gwargwadon yiwuwan abin. Yanzu a nan akwai wanda za su yi nasara, akwai wanda ba za su yi. Duk wanda ya ji ya kare yana jin kai wannan kawai duk labari ne, shikenan an bar shi an tafi. Duk wanda yake jin cewa kuma wallahi haka ne, Allah mai yi ne, zai iya mun, zan gwada, zan nasaran, kuma wallahi zai nasaran. Saboda haka kaga dai ga idon nan ga su ga komai, amma manzo Allah sun ce inna halan tarani, kawai saboda ya san Allah na tare da shi, Allah zai kare shi daga ita, kuma hakan Allah yayi. Hadisi na 53, ala ta'jabuna kayfa yasrifu Allah anni shatma quraish wa la'nahu yashtumuna mudhammaman wa yal'anuna mudhammaman wa ana Muhammad. Watan saboda kariyar Allah ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idan mai batanci ba wai Quraishi ba, duk mai batanci a duniya, har mutanen turawan Faransa da na Ingila da na Spain da na ko'ina, da makiya na Nigeria da na ko'ina, ba fa ina ce makiya ba, ina nufin wanda ba musulmi ba nake nufi, da na ko'ina, idan suka so su yi batanci ga janabin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya samar masu da wani mutum mutumi, sai Allah ya samar masu da wannan mutumin, sai ya sarrafar da hankalinsu zuwa wajen mutumin, sai su ta dura mashi zagi. Allah ya kubutar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda huwa Muhammad, ba abin yiwuwan zagi. Dan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wani malamin mu saboda aboki to malamin mu nasu ashe na ganshi na dauki karatu a wajensa, shine Ustaz Sa'id Ramadan Al-Buti, Allah ya kara masa rahma, ash-shahid.
yake cewa wallahi da za a tara duk ƙazantar duniya, duk ƙazanta hissiyi da ma'anawiyi na duniya gaba ɗaya, ka tara su in za su taru, sai ka watsa wa manzan Allah sallallahu ko a watsa wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wallahi za su zuba ƙasa sun zama gold, sun zama diamond, sun zama mafi tsarkin tsarki sallallahu alaihi wa sallama. Saboda mene? Saboda datti ba zai iya ta'allaka da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai ya canza, ɗabi'arsa ta canza. Iksiru sa'adati sallallahu alaihi wa sallam. Suraka babu hanya. In ka ji turawan Faransa suna batanci ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, ni da kai suke zaga, dan ni da kai suka gani, ba su da hanyar ganin kamalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Na ƙasa ta da na ƙasar ka suka gani, sai suka yi batanci a na ƙasa ta da na ƙasan ka, suna zaton suna batanci a janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wa hasha lillah. Hadisi na gaba, hadisi na 54, wanda malamin da ya karanta da mu ya ce akwai riwayoyi da yawa, shi ma dai yana nuna mana wannan ƙarfin yaƙinin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin Allah, yanda mutum manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana kishin gidi. Na ƙara karatu a wajen malam, ya ce a gefen wata itaciya, ba sai ya ce ƙarƙashin itaciya ne don ba abin da zai zama saman sai na rasulullah, sai ya ce a gefen wata itaciya. Haka ake koyon ladabi cikin magana cikin janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen taron maulidi. In ba a makarantar yan maulidi ba inda za ka koyi wannan karatu, wallahi. Saboda duk inda za a koyi karatu ne na ba ni baki in baka fassara a cikin wannan, so da an ce ta hata karkashi ne kawai ko, sai a wajen su ake jin wannan, a wajen almajiran makarantar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta ladabi, wato makarantar ladabi ga janabin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kula ba mutumin nan sai na rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kishin gidi, ya zo ya zara takobi, ya ci kama cewa sai na rasulullahi, wa zai cece ka? La ilaha illallah. Ka kaddara mutum ne gashi ga ka mita 2 ko 3 tsakaninku, ya dana bindiga ya sa yatsan shi akan kunama, ya ce wa zai raba ka da ni yau, sai kai challenging dinsa. Ba fa maganan wai cewa dan Allah ya haƙuri ko in kana wa Allah da annabi ka kyale ni, a challenging za ka yi masa. Me raba ni da kai Allah zai iya? La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yan uwa, wannan yaƙinin fa shi ake so mu kai fa, mu ji cewa fa Allah mai iyawa ne, Allah zai yi ko? Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai ko? حسبي الله ونعم الوكيل كو الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء كو to abin da ake nema kenan, ka zama kana da wannan karfin imanin a cikin kowane yanayi, ka san hasbunallahu wa ni'mal wakil. An daga takobi an zare ta tana walƙiyawa, zai kare ka? Allah. Wani riwayan ma zikiri manzan Allah ya koma kawai, yana Allahu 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 ko, sai ga takobin a gefe, ga shi kuma mutumin a gefe, ya aka yi? Allah ya kare. Saboda in kana da yaƙinin Allah zai maka, Allah zai maka. In ka ga mutum bai sami abin da yake so, a yaƙinin manzan Allah zai yi ma, Allah ya yi balle yaƙinin Allah, duk abu ɗaya ne ko? Yaƙinin manzan Allah zai yi, watan ba ina nufin shine yaƙinin Allah zai, dan ka san manzan Allah da yin Allah yake yi ko? Iyalin Jabir ba haka ta karantar da Sayyidina Jabir ibn Abdullahi karatu ba? Sayyidina Jabir ya dan yanka yar akuyarsa kwara ɗaya da dan kullinsa ya an dan yi masa ɗaya, ya zo ya ce wa sayyidina Rasulullah a dan kewaya a zabi mutum 1 2 3 da Allah a zo ga abinci. Manzo Allah ya ce a kira duka mutanen Khandaq a zo a je gidan Jabir ga walima can. Ya zo ya sa kai hannu a kai ya ce manzo Allah ya faddaha mu, ya ce ma matarsa, ta ce ya aka yi? Ya
ce to dan wannan abincin da bai fi mutane ƙasa da 10 su ci su lashe ba. Na je na sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira duk mutanen Handaku wajen mutum 1000 da wani abu. Ta ce ka gaya masa yawan abincin? Ya ce na gaya masa. To kuma kake tsoron mene? Sai ka bar shi da sauran. Zai iya. Me kuma kake tsoro? Haka aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bar naman a wuta, a bar biredin a cikin wajen bakery ɗinsa. Aka dinga ciyar da mutanen Handaku sai da kowa ya ci ya ƙoshi, nasun yana nan yanda yake, an ciyar da gaibul lahi. Ko? Nasun yana nan a wuta yanda yake, ba abin da ya taba shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar da su daga inda yake ciyarwa. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci ya ƙure. Alhamdulillah. To, hadisi na 56, hadisi na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Wani hadisin duk da malaman mu Allah ya saka musu da alkhairi sun yi iya kokari wajen taujihin ma'anan, kuma abin da ake nema kenan daga malami, abin da ake nema daga mu'mini. Ba ta kaga hadisi ba ka gane ma'anan shi ba, kawai ka sa kafa ko kai ta'an cikin hadisin ka kode shi ko ka ture shi. Abin da ake so shine ka mayar zuwa ga wanda suka fi ka sani. Lallai wannan zahirin wannan hadisin, zahirinsa ba abin da zai yoyu bane ga janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ciwo da sihiri zai iya taɓa jikin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda in anti illa isbul damiti wa fi sabilillahi ma laqiti. Amma hankalin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba abin da zai iya taɓa shi, ba abin da zai iya taɓa hankalin sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda manatul wahyi ne, manatul risalati ne ko? Kuma Allah ya kora wannan nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Saraka ba abin da zai iya taba hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka zai yoyo Allahu alam, wannan wani lafazi ne na ɗaya daga cikin ruwat, yukhayyalu ilayya annahu ya'ti ahlahu wa la ya'tihim. Zai yoyo fahimtar na Aisha ce, Allah ya kara mata yarda, haka cewa yukhayyalu lin nabiyyi dalika. Zai yoyo duk abin da zai yi na tawili dai ka kawo shi, amma ka raba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa wani abu zai tasiri akan kwakwalwansa. An fahimce ni? Ka nisantar da na ƙasa daga sayyidina rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka kawo kowane tawili, ko da tawilin zai kai ka ce wahami ne daga ɗaya daga cikin ruwa, dan ana yi. Baya nufin a hadisan Bukhari ba inda wani daga cikin ruwa zai dan sami waham, ko shine dalilin da zaka ga manyan magabatan muhaddithun irin su Abu Dawud, su al-Imam Tirmidhi, su Ad-Darqutni, kam har littafi ma yayi na istidraki akan al-Imam al-Bukhari ko, wanda al-Imam Ibn Hajar ya bashi amsoshi al-fasl sabi' ina zato a cikin hadith sari. Da haka ba wani mamaki a Bukhari akwai lafuzza wanda suke malamai sun tabbatar cewa wannan ba lafazin hadisi ba zai yi ba, kamar hadisin al-aqra'u wal abrasu wal a'ma ko, wanda a cikin hadisin yake cewa badalillahi, malamai suka ce hasha lillah arada Allah dai, ba wani abu badalillahi, saboda albada'u addinin Yahudawa ne, ba shi a musulunci. Saboda haka suka yi ta bincike suka ce madarul hadithi ala hammam, shi kuma hammam wanda suka ruwaita daga ciki, wanda ya ruwaici wannan lafazin badalillahin Abdullahi ibn Rajani al-Ghadani, suka ce yana da dama irin wannan wahamin, yana da dama wannan ikhtilafin. So haka ba mamaki irin wannan ikhtilafin ne ya same shi, ya ruwaita da wannan lafazin na bada. Wannan dai karatu ne mai zaman kansa da ya kamata a yi shi, amma dai
wajibinka ka nisantar da dukkan na ƙasa daga habaran manzan Allah sallallahu alaihi idan wani tunani ya zo maka na ƙasa sai ka ce to wannan abin da na fahimta ba shi ake nufi ba hadisin. Ina fata an fahimta. Abin nan da na fahimta da kwakwalwa na ya zo min khayal ne da wahami nawa, amma ba abin da hadisin yake nufi ba kenan. Sai ka koma wajen malamai ka mayar musu da kayansu. Amma ba yana nufin cewa shi kenan kawai ka haura hadisi ka fara hauragiya kana ba'an cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko cikin magabata na kwarai ba. Allah ya taimake mu. So darussa ga sunan dai, wasu suna bin wasu, amma darasi da zan ƙara maimaitawa malam ya faɗe shi shine yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya san ba yahudan da ya masa, amma aka ce ko a fuskan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama bai gani ba bai yahudan. Labid ibn Asim ko sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duka ba muna karantawa dan mu kada kai bane, muna karantawa dan walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, dan mu darastu ne. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mun zama mun na daukan abin koyi liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dhakara allaha kathira. Yayi 100 da safe, yayi 100 da yamma, yayi 100 cikin jama'a. To kuma idan bai dauki darasi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai dauka. Yayi 100 a lazimin safe, yayi 100 a lazimin yamma, yayi 100 a wazifa. Wannan ba zikirin la ilaha illallah kenan, banda sauran zikiroran. To wane ne kuma zakara Allah kasira fiye da wannan? Sala gaskiya rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in bata zama darasi gare mu ba, to wa kuma za ta zama wa darasi? Mu ya kamata a fi ganin musabbaqun cikin